Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a Tambari Online Tech, wacce muke kawo muku shirye-shirye abubuwan da ya shafi technology tare da online businesses. So a yau ma mun zo muku da wata sabuwar hanya ta samun kuɗi amma USDT, wato wannan dala ake bayarwa ba naira ba. So matuƙar ba za ka raina ba, za ka iya tara kuɗi wato dala a cikin wannan platform ɗin kuma har ka cire. Sannan kuma abin da ya birge ni da wannan platform ɗin, a yanzu za ka yi rijista, a yanzu za ka cire wani abu komin kashinsa, kuma USDT ɗin. So na gwada, na yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Bari in proving muku ma, bari in nuna muku wato successful withdrawal da na yi a cikin wannan platform ɗin. Kamar yadda kuke gani gashi nan na shigo cikin Gmail ɗina, zan nuna muku alert ɗin ne yanda aka yi, wani yanda Binance suka yi min alert cewa ga abin da na depositing. So kamar yadda kuke gani gashi nan, kun ga gashi nan USDT successful. So kun ga abin da na withdraw, kamar yadda kuke gani gashi nan a nan wurin idan kuka lura gashi nan 0.206 abin da na cire kenan daga cikin wancan wato platform ɗin. So kamar yadda kuke gani wannan ba shi ne na farko ba, na ciccire, ina ga wannan shi ne na uku kenan da na withdraw a cikin wannan wato platform ɗin kamar yadda kuke gani. So bari mu koma cikin application ɗin. So kamar yadda kuke gani gashi nan, so zan ajiye muku link a description, sannan kuma in ba ku gani a description ba, in kuka danna comment na farko za ku iya gani. Da zarar kun danna link ɗin zai nuna muku fuska kamar haka, wato inda za ku yi register. So da Allah ɗan uwa, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa da yace da zarar mun ɗaura video za ku fara gani. So mun gode. Bayan ka danna wato link ɗin nan zai nuna maka fuska kamar haka. Ga nan inda aka rubuta wato ainihin inda za ka yi login. Abu na farko ga login with Gmail, sannan kuma ga login with wato wallet. So ina ba da shawarin wato za ku yi login with wato wallet, Gmail ne, da Gmail za ku yi amfani da yance zai fi muku sauki. Sannan da zarar kafin ku danna, make sure za ka danna wato wannan wurin kamar yadda kuke gani gashi nan wurin, za ku yi agree kafin ku wuce. So kamar yadda kuke gani za mu taɓa shi, mun taɓa agree. Bayan mun taɓa agree sai mu danna wato ainihin login with Gmail kamar yadda kuke gani. So bayan mun taɓa wato login with Gmail zai ɗan login ɗin shi kamar yadda kuke gani, za mu jira shi. Bayan mun jira shi zai buɗe mana fuska kamar haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya rubuta wato ainihin za ku sanya Gmail address naku a nan wurin kamar yadda kuke gani. So yanzu abin da za mu yi, bari mu sanya Gmail address namu kamar yadda kuke gani. So wannan shine Gmail ne za mu yi amfani da shi, gashi nan na sanya, idan kun lura kamar yadda kuke gani na sanya wato ainihin Gmail address na a nan wurin. So bayan ka sanya Gmail address ɗinka, za ka zo nan wurin wato send code. Za su tura maka code ne a Gmail ɗinka. Da zarar ka hau Gmail ɗin za ka gani. So bari mu taɓa shi, za mu taɓa send code kamar yadda kuke gani. So kun ga kenan gashi nan ya fara reading, ya ce an tura wato code. To bari mu shiga cikin Gmail ɗinmu, gashi nan ma har sun yi alert ɗin cewa ya shigo. So kun gani gashi nan har sun turo kamar yadda kuke gani. Yanzu ɗauka zan yi, gashi nan kamar yadda kuke gani. Kawai abin da za ka yi, kwafa za ka yi. Kun gan shi gashi nan. To bari mu kwafe shi kamar yadda kuke gani. Mun kwafa sai ka koma cikin application ɗin wato wannan ɗin, sai ka je ka yi pasting kamar yadda kuke gani. Gashi nan na dawo, ga su nan nambobin na yi pasting. Kun ga gashi nan ya fara login wato ainihin. To gashi nan ya confirming Gmail ɗin ya yi successful, wato zai, kun ga direct, ba wani wahala. Kawai za ka sa Gmail ɗin ne, ka zo ka confirming password, zai shiga daga cikin application ɗin direct. So ga nan bayanan su kamar yadda kuke gani. So idan kana da ra'ayi sai ka duba, karanta abin da ya maka sai ka duba. So kamar yadda kuke gani. So yanayin yadda ake a samu USDT a cikin wannan wato application ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi nan tun farko ma a nan wurin idan kuka lura sun ba mu guda biyu kamar yadda kuke gani. So 0.2 gashi nan sun ba mu kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan wurin. So abu na farko da za ka yi shine za ka je ka sanya wato ainihin Binance ɗinka. So waɗanda suke da amfani da Binance sun sani. So kamar yadda kuke gani, idan kuka lura ga nan wata alama a nan wurin ta Binance. So bari muku, kun ganta ga ta nan wurin,
alamun ka sa Binance ɗinka. So sannan kuma Binance da ake sawa za ka je ka ɗauko Smart Chain BEP20 za ka ɗauko shi za ka sanya. So da zarar ka taɓa nan wurin kamar yadda kuke gani, da zarar ka taɓa nan wurin Binance ɗin zai kai ka inda za ka sa address ɗin naka na Binance. So sannan kuma idan kana da ra'ayi kafin ka yi withdraw ɗin za ka iya zuwa ka taɓa nan wurin, wato nan wurin kamar yadda kuke gani gashi nan. Da zarar ka taɓa shi, misali in muka taɓa shi kun ga gashi nan abin da suka bamu. So kafin ka withdraw za ka iya zuwa ka yi linkin da wato ainihin wannan X wato Twitter account ɗinka. So idan kana so ka yi linkin da Twitter account ɗin, ga inda za ka taɓa nan sai ya linkin maka. Kun gani ga gurin Twitter account ɗin. Da zarar ka yi linkin da Twitter account ɗin kun ga an kun lura +2 gashi nan +2 za su ƙara maka 2. So za ka iya withdraw 0.4 idan ka yi linkin da Twitter account ɗinka. So yanayin yanda ake kenan. Sannan kuma ana yin mining kamar yadda kuke gani, ga nan wurin yin mining ɗin kamar yadda kuke gani. Nan wurin ne ake taɓawa. Idan aka taɓa nan wurin, da zarar ka taɓa za ku ga wannan abin nan wurin yana raguwa. So idan yana raguwa za ku ga nan wurin zai zo ya fara ƙaruwa. Yanzu ka lura da kyau za ku ga nan wurin 0 ne. Kamar yadda kuke gani gashi nan za ku ga 0 ne. So bari da zarar na taɓa za ku ga ya ƙaru. Misali kun gani, kun ga yana ƙaruwa. So haka abin yake. So da zarar ka taɓa zai na ƙaruwa kamar yadda kuke gani gashi nan wurin ya ƙaru. So ba zai ƙare ba har sai wannan 118 da suka baka gashi nan wurin har sai ya ƙare. Da zarar ya ƙare za ka zo ka taɓa wato shi wannan wurin, nan wurin kamar yadda kuke gani shi inda ya ƙaru ɗin. Da zarar ka taɓa shi za su adin maka a nan wurin. Yanzu misali kun ga ai nan ɗin 0 ne ko? Kamar yadda kuke gani wato nan wurin ku lura da kyau kun ga 0 ne ko? To bari mu taɓa nan ɗin. Da zarar mun taɓa inda muka tara wato nan ɗin, in muka taɓa za ku ga ya ƙaru a can sama. To bari mu taɓa shi kamar yadda kuke gani. To kun gani ya zama 25, ya ɗauke shi ya kai shi sama. Idan kuka lura gashi nan yanzu ya zama 25 a nan wurin. To haka ne za ka yi ta taɓa wato ainihin nan wurin kamar yadda kuke gani har sai ya ƙare. Shi ne yanayin yanda ake mining ɗin shi. So haka ake yi. So yanayin yanda ake withdraw kamar yadda na gaya muku ɗazu, da zarar ka taɓa wato ainihin nan wurin akwai inda zai kai ka. To yanzu misali bari ku gani, bari mu taɓa shi. Kun gani gashi inda zai kai mu, ga nan wuraren da ake withdraw nan gashi nan 0.5, nan kuma $1, nan kuma $10 kamar yadda kuke gani duka gashi nan bayanan su duk it depend abubuwan da ka tara, kuma successful yana fita. Sannan kuma ga wannan ɗin Binance ɗin a nan kamar yadda kuke gani gashi nan wannan yanayin yanda ake binding Binance ɗin. So wannan kamar yadda kuke gani wannan 0.2 ɗin za mu iya withdraw ɗin shi yanzu. Da zarar ka sanya Binance ɗinka za ka iya withdraw ɗin shi. Abin da ya sa wannan ba ainihin account ɗina ba ne, ainihin account ɗina ni na yi withdraw kamar yadda kuke gani. So wannan shine hanyar da ake bi a yi withdraw a cikin wannan wato platform ɗin. Sannan ga nan wani wuri nan wurin kamar yadda kuke gani an rubuta diamond kamar yadda kuke gani, shi ana converting din abin da ka tara ne. Misali da ka taɓa shi haka kun gani ga abin da suke bayarwa. Yanzu misali ga abin da sai ka tara ka samu 0.2, ma'ana za ka yi kusan kwana 2 ko kwana 3 kafin ka samu wannan 0.2 din. So haka abin yake. Wannan cikin sauƙi za ka iya tara wato ainihin dala a cikin wannan platform din kuma ka cire shi ba tare da ka samu matsala ba. Ga waɗanda ba su da Binance ko kuma ba su san yanayin da ake ɗaura Binance a cikin wannan application ɗin ba, za su iya mun magana ta WhatsApp ko kuma ta wato Telegram channel namu. Duka in ya so zan iya musu bayani akai, kuma ma ba su gane ba zan iya ɗaura musu duka. Gama wanda ba su da Binance kwata-kwata duka zan iya creating musu, za a buɗe musu Binance account. So mun gode wannan shine ƙarshen bidiyon. Da Allah dan uwa idan bidiyon na ya burge ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yace zaka na samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.